Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Wa kake sallama? A'a, to malam ke tafe? Use barka malam. Yawwa dan fulani barka dai. Kana lafiya? Lahiya, lau malam. Kawai muka ganka ga kofar gidanmu. Wallahi ya gida ya iyalai. Gida lahiya, lau malam. Ya shanunka kuma da awakai. Shanu to lafiya dai kawai, lafiya dai kawai malam. To alhamdulillah. Abin da nake so da kai dan fulani. To malam. Na zo maka da wani alkhairi. To. Kaga dai shanu ka tara su. Awaki ka tara su. To yanzu menene babban burinka na gaba da ya rage maka a rayuwarka? Malam ai buri dai da yawa. To, ka samu aka so a je dai ɗan Saudiyan nan ka dawo ga haƙorin maka nan akan kiranka Alhaji Modibbo. Akwai daɗi ai malam, shi ne ai kullum damuwa da yanzu. To babu damuwa. Wannan ba abin ka ɗaga hankalinka ba ne. To malam. Ka zo gun da a share maka hawaye. Haka ko? Abin da nake so da kai. To. Ka kwantar da hankalinka. In dai ƙasa mai tsarki ne, ka sa a ranka ka je ka. A'a. Saboda akwai abin da muke yi yanzu. Wanda da mun yi maka shi lokaci guda za ka je ka ƙasa mai tsarki. Ka ji ikon Allah ko? Sai dai kuma da sharaɗi. Aiki ne na ruhanai. Ba ma so ka sanar da kowa. Ka ji fa. Bakinka alaikum. Kai shiru da bakinka kar ka sanar da kowa wannan taɗin. Ka bar mu da sauran aiki. Abin da nake so da kai yanzu shine za ka kawo mana duk wata dukiya da ka mallaka ta kuɗi ga amma kar ka sanar da kowa. Aiki ne na ruhanai. To aiko ba su kai kuɗin zuwa Makka ba malam. Suna nan dai kan a cikin gida amma muna son zuwa Makka nan ba. Kar ka ɗaga hankalinka. Ka kawo wasu gaba ɗaya ba wai za mu riƙe su bane. Da ka je ƙasa mai tsarkin nan ka dawo za mu dawo maka da kuɗinka. In ya so sai ka yi mana abin da ka mana na sadaka. Arado malam ba shi da wayo. To amma dai ba shi da kawai. To malam babu damuwa bari in je in ɗebo maka sai in kawo. To dan fulani ba damuwa sai ka fito din. Ga su kwana mun kawo su gaba ɗaya sai ka karɓa. Yawwa to dan fulani. Yanzu kaga za mu je mu damƙa ma ruhanai da ka dawo sai a ɗauki abin ka ci a baka. To malam mun gode ka dai ta haɗa kowa to ba za a haɗa ba ko mata na ma ba za ta ji ba mai roma dai. Kar ka ɗaga hankalinka wannan kar ka ɗaga hankalinka. Ka sa a ranka ka je Saudiya ka dawo kawai. To malam. Yanzu ka tafi kenan? Yawwa na tafi ke gobe dai zan wayi gari a Saudiya. Insha Allah gobe kai dai ka kwantar da hankalinka kawai. Mu za mu je mu aiki da ruhanai. To sai an jima. Yawwa. Sai an jima. Yawwa. Arado Allah malam ba shi da wayo. Ka samu wannan hanya ta yin kuɗi. Yanzu da na shiru in na dawo daga Saudiya nan shi ke. Na dawo daga Saudiya. Subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo, kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin ɗauka wadda muka ɗora a duk ƙarshen mako.